ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wani sirrin da ba ku sani ba kafin a saka matafin cewar jaruma Hafsat Idris. Fitacciyar jaruma a masana'antar fina-finai ta Kannywood, Hafsat Idris, wanda a yanzu za a iya cewa tana sahun gaba a cikin matan da ake yayi a masana'antar, ta faɗi yadda ta samu matsala a gidansu lokacin da ta bayyana bukatar ta shigowa harkar fim a gidansu kafin daga baya su amince. Jarumar ta bayyana haka ne a lokacin da wakilinmu Muktar Yakubu yake jin ta bakinta dangane da matsalar da wasu jarumai suke samu a gida da zarar sun bayyana bukatar su ta shigowa harkar fim. Wasu daga baya iyayen nasu sukan amince yayin da wasu kuma ba su samun amincewar tasu, don haka ko dai su bari ko kuma su ci gaba da yi ba tare da yardar iyayen nasu ba. Kamar yadda Hafsat Idris ta ba mu amsa cewa dole ne duk wadda ta samu kanta a wannan hali yan gidansu su ji ba daɗi, amma daga ƙarshe ina nuna musu wannan fim ɗin sana'a ce, sannan idan ka tafi yin shi waya ma ba ka iya ɗauka balle ka samu damar zuwa yawo. Kuma ina so mutane su sani fim sana'a ce, kuma kowace sana'a akwai na gari kuma akwai na banza. Idan ka tsare kanka Allah zai taimake ka, saboda kai ka san me kake yi. Idan ka je iskanci ne to kai ka sani, idan ma ka je wulakanci ne kai ka sani, idan kuma ka je ne da mutuncinka Allah zai taimake ka. Daga ƙarshe dai jarumar ta yi kira ga abokan sana'arta da su zama masu tsare mutuncinsu a duk inda suka samu kansu.